To ka kira ta a waya mana. Sadiq kenan. Na kira ta a waya bata daga min waya ba. Kai na kira ta a waya kai so 20 wallahi bata daga min waya ba. Daga ƙarshe ma gaba daya kashe wayar ta yi. To yanzu ina gani kawai samun lokaci za mu je gidansu. Wani lokaci Sadiq? Wani lokaci muke da shi wanda ya wuce na yanzu? Ai in za mu je kawai mu tafi yanzu. A'a Yusuf, ka bari sai da daddare sai mu ci. Yanzu wani lokaci muke da shi wanda ya wuce na yanzu? Sadiq, a bari ya wuce fa shi ke kawo rabon wani. Wai ke wani irin mataki kike son ki dauka? Zan dauki kwakwaran mataki. Don kuwa ba zan bari wata shegiya ta zo ta haifa Yusuf yaya ba. Muddin ku haka ne, wallahi sai dai mu mutu ni da shi ba mu ga jinin mu ba. Anya kina cikin hankalinki Zahra? Kin san abin da kike cewa? To ina mai baki shawara. Tun wuri ki ajiye wannan maganar a gefe. Faɗar da aka ce idan ya fi ƙarfinka, sai ka mai da shi wasa. Ki yi haƙuri, ki karbi abokiyar zamanki hannu bibbiyu ku zauna tare. Ai ku dai ba zai yi ba, sai dai idan a bayan raina. Me kika ce? Ai ku dai sai dai a bayan raina. Don muddin ina raye, ba zan bari wata 'ya mace ta shigo gidan Yusuf a matsayin kishiyata ba. Idan hakan bai yiwu ba, ya zaki? Zan yi koma me zai iya yiwuwa. Domin kuwa muddin hakan bai yiwu ba, wallahi tallahi daga shi har ita sai na ci musu mutunci. Lallai Zahra kin yi nisa.